An gano wata budurwa akan wata. Shin ko kuna da labarin wata mata da 'yan Apollo na 20 suka gano a can ɓarin duhun wata? Shirin atisayen sama jannatin Apollo ya wanzu ne daga shekarar 1961 zuwa shekarar 1972. Shirin atisayen Apollo na 11 shine rubutaccen tarihin da ɗan adam ya fara taka kan wata, inda wani ɗan sama jannati da ake kira da suna Neil Armstrong ya zama mutum na farko da ya fara taka kan dandanin wata. Shirin Apollo na 17 shine Apollo na ƙarshe wadda gama garin mutane suka sani, sakamakon dakatar da Apollo na 18, na 19 da na 20 da gwamnatin Amurka ta yi. Sai dai a shekarar 2007 wani ɗan sama jannatin Amurka mai ritaya ya fara bayanan fasa kwai, inda yake da'awar cewa shirin Apollo na 18, na 19 da na 20 su ma sun faru, amma an yi su ne a ƙarƙashin matsanancin tsatsauran tsaro da tsantsagaryar tsabar sirri. Dalilin kuwa da ya sa shi ma ya sani shine domin kasancewarsa kwamandan shirin Apollo na 20. Hakan ya faru ne bisa ga tarin abubuwan al'ajabin da hukumar ta NASA ta gano akan wata, wadda ke da matuƙar ruɗarwa. Babban dalilin da yasa aka samar da shirin Apollo dai shine domin samun damar karantar wata a kusa da kusa, da kuma dasa na'urori da za su na miƙowa bayani daga can kan wata, sai kuma ɗebowa guntattakin baraguzan da ke kan wata domin yi musu nazarin kwakwaf. Kuma an ci nasarar yin hakan tun a shirin Apollo na 11 zuwa na 17. Amma duba da ɗimbin tarin fasahar da ɗan adam ya samu a tsakankanin shekaru 50 da suka gabata ba tare da ɗan adam ya koma ba, hakan ya isa gadar mana da ɗimbin waswasi a game da dalilin da ya sa muka kasa komawa kan wata, duk kuwa da kasancewarsa mafi kusanci da duniyarmu. Hukuma na alakanta dalilin ƙin komawarta da hujjoji irin su karancin kasafin kuɗi da kuma rashin kulawar da manya-manyan mahukuntan gwamnati suke yi. Amma mutane da yawa na ganin cewa ba iya wannan dalili ba ne, tabbas akwai lauje a cikin naɗi. A shekarar 2007 wata tashar YouTube ta bayyana mai taken Retired AFP. Wannan tasha ta fara bayyana wa duniya wasu bidiyoyin sirri da aka ɗauke su a yayin shirin Apollo na 20. Daga cikin bidiyoyin kuwa an nuno bayan kumban Apollo na 20, inda nan da nan wasu mutane suka fara kafa shakku har ma suna wasuwasin ingancin hoton. Amma dai idan muka duba sosai za mu iya fuskantar wasu abubuwa. Idan mun duba sosai za mu ga akwai matsananciyar kamanceceniya tsakanin wannan kumbo da kuma kumbunan da suka gabata kafin shi. Kazalika fuskar masarrafin ma ta yi daidai da na sauran. In mun duba sosai za mu ga akwai tuta da kuma bajan atisayen a liƙe a saman masarrafar kumba. Sai dai in mun lura za mu ga cewa tutar ba iya ta hukumar Amurka ba ce, har ma da tutar hukumar gamayyar ƙasashen Soviet na Rasha, wadda babu shakka hakan na haska mana cewa atisayen haɗin gwiwa ne. A jikin bajan kuma za mu ga sunan atisayen wato Apollo 20, sannan a ƙasansa kuma sunayen 'yan sama jannatin da ke cikin kumban ne, wadda suka haɗa da Schneider, Leonard da kuma Rutledge. Bayan fito da waɗannan bidiyoyin fasa kwai, ɗan sama jannatin mai ritaya ya tabbatar mana da cewa sunansa ne na uku a jerin wannan sunaye, wato Williams Rutledge, kuma ya kasance shine jagora ko in ce uban tafiyar wannan Apollo mai taken Apollo 20, wadda ya fara a shekarar 1976. A tsakiyar wannan bajo kuma akwai wani hoto da ya yi kama da hoton jirgin ƙarƙashin ruwa wato submarine. Kuma a takaice wannan jirgi shine musabbabin dalilin zuwan su kan wata, domin su binciko cikakken bayani a game da shi. Tuntuni hukumar gamayyar ƙasashen Soviet na da bayanai mai tarin yawa a game da wannan jirgi da ke kan wata. Ganin cewa shirin Apollo na 19 bai kai ga cimma nasara ba, dole ta sa Amurkawa suka nemi haɗin kan Rashawa domin a yi aiki wajen bankaɗo wannan abin al'ajabi a tare. Godiya ta musamman ga wannan tasha ta Retired AFP, domin ta nan ne muka samu tarin hotuna, ɗimbin bidiyoyi, kai har ma da cikakkun bayanai, tare kuma da amsa tambayoyi a game da wannan shiri na Apollo, wadda idan muka zuƙo shi za mu ga alamun jirgin da ke da tsayin aƙalla mil 2. Manazarta da 'yan bin diddigi na ikirarin cewa jirgin ya faɗo akan wata tun dubunnan shekaru da suka gabata. Kamar da yadda ɗan sama jannati Mr. Rutledge ya rubuta a kundin tanada bayanansa, yana mai cewa bayan shafa kimanin awa 72 ko a takaice mu ce kwana 3 sun isa sararin samaniyar wata, inda kai tsaye suka fara kewaya shi. Sai a wannan lokaci ne suka samu umarni na farko daga masarrafa da ke nan gida, da hukumar ta sararin samaniyar Amurka wato NASA ke sanar da su a game da wani ƙarin aikin, wato nemowa bayanan 'yan sama jannatin Apollo na 19 wadda suka yi batan dabo jim kaɗan bayan isar su inda wannan jirgi yake akan wata, a sakamakon katsewar da mahaɗar sadarwar su ta yi. Tun daga wannan lokaci ba a ƙara jin su ba, kuma ya zuwa yanzu ba a san me ya same su ba. Mr. Rutledge ya ci gaba da cewa bayan isar su inda wannan jirgi yake,
Girmansa ya yi matuƙar razana su tare da basu mamaki, domin kuwa tudunsa kawai ya kai takun kafa 300 ko kuma in ce tsayin filin bal, yayin kuma da tsayinsa ya mamaye aƙalla mil 2. Ko da isar mu inda wannan jirgi yake, abu na farko da hankali na ya fara kaiwa shine irin adadin jimawar da wannan jirgi ya yi a gurin, wadda babu ko shakka ya shafe dubunnan shekaru. Bisa ga dukkan alamu ma dai jimawar wannan jirgi ya fi jimawar dalar Giza wadda ke a Egypt, domin kuwa a wasu ɓangarori na jikinsa har da alamun zubowar ɓaraguzan sararin samaniya wadda suka faru akan wata tun dubunnan shekaru da suka gabata, a cewar Mr. Routledge. Ya ƙara da cewa kwatanta fasahar da ke tattare da wannan jirgi in muka alakanta ta da alakar da muke da ita a yau, to fa kamar jariri ne mai koyon tsewar da kai da kuma tsohon kakansa. Bayan samun damar shigar su cikin jirgin, sun ce sun ga sinadarin wani abu mai yawa ya kwarara a cikin jirgin wadda ke fasali da mai, don haka ba su yi wata ba suka ɗebi samfarin wannan toka da ke tattare da wannan sinadari mai ruwa-ruwa, domin idan sun dawo nan gida a yi binciken kwakwaf ko za a iya ganowa wani irin sinadari ne. Duk da tilastawar da suke samu daga nan masarrafa da ke duniya akan cewa su yi duk abin da suke ganin ya kamata domin su ɓalgato wani ɗan ɓangare ko ya yake daga jikin jirgin domin ƙara samun damar nazartarsa sosai, sai dai duk da iya ƙoƙarin da 'yan sama jannatin suka yi wajen ɓalgatowa ɓangaren jirgin, abin ya ci tura sakamakon matsanancin ƙarfin da ke tattare da ƙarfen jirgin. Wani babban abin al'ajabi da ke tattare da wannan jirgi shine yadda yake iya samarwa da kansa maganaɗisin dandankon gravity, ma'ana dai idan kana cikinsa za ka ji kamar akan duniya kake, ba za ka na tashi sama kamar yadda sauran jikin wata yake ba. Kuma bisa ga sakamakon nazarin kimiyya sun gano cewa wannan sinadarin dandanko yana fitowa ne daga jikin bangon jirgin. Mr. Routledge ya ci gaba da cewa a yunkurinsu na bin diddigi da gano dukkanin abin da ke cikin jirgin, sun bi wata 'yar karamar hanya inda basu jima suna binta ba, sai kawai tsintar kansu suka yi a hawan farko na jirgin, inda daga can nesa suka hangi wata katotuwar camba wadda wani farin haske ke fitowa daga cikinta. Don haka ba su yi wata ba suka nemi umarnin karasawa inda wannan camba take, sai dai kash masarrafa ba su amince musu da su je inda wannan haske yake ba, sai dai ma ba su umarni da aka yi na cewa su fice daga cikin jirgin domin aikinsu na wannan rana ya ƙare. Daga nan suka tattara kayansu suka bibi sawun kafafunsu na shigowa suka fara ficewa daga cikin jirgin, suka kuma nufi inda karamin kumban luna ɗinsu yake wadda yake a matsayin masaukinsu. Domin mu fahimci yadda abin yake, idan babban kumbo ya je kan wata ba sauka yake ba, kewaya yake yi, sai kuma 'yan sama jannati su hau kan karamin kumbo wadda ake kira da suna Lunar Module, shi zai sauke su akan wata, sannan kuma inda suka sauka nan ne a matsayin sansanin su. Shi ko babban kumbo zai ci gaba da kewaye wata har zuwa lokacin da 'yan sama jannati da ke kan wata za su yi uzurin su gama, sannan karamin Lunar Module ya ɗauko su ya zo ya joni a jikin babban kumbo, daga nan kuma sai a ɗauko hanyar gida. Bayan fitowarsu daga cikin wancan jirgi, tafiyarsu bata yi nisa ba, sai Mr. Leonov ya dafa kafaɗar Mr. Routledge, sa'an nan ya nuna masa babu ko shakka a tazarar da bata fi takun kafa 50 ba, sawun karamar motar kan wata ce wadda ake kira da Lunar Rover, wanda 'yan sama jannati kan hau kanta domin sauƙaƙa yin yawo akan wata, kuma sawun motar ya yi daidai da irin sawun motar su, wadda hakan ya sa kai tsaye suka zaci cewa wannan mota ta 'yan Apollo na 19 ce wadda suka yi batan dabo. Don haka ba su yi wata ba suka nemi umarni daga masarrafa da ke nan duniya domin a ba su dama su bibiyi sawun wannan mota ko Allah zai sa su ga inda 'yan sama jannatin Apollo na 19 suka makale. Sai dai kashi ba su samu umarni ba, domin a cewar masarrafa bibiyar inda 'yan Apollo na 19 yake ka iya sa ibtila'in da ya samu Apollo na 19 ya samu 'yan Apollo na 20 suma. Sai dai sakamakon turjiya da kuma dagiya da Mr. Routledge ya yi, ta sa dole aka bar su suka bi sawun motar. Bayan da suka shafe wani ɗan lokaci suna bibiyar sawun wannan mota ta Luna, sai ga sa inda karamin kumban Luna ɗin 'yan Apollo na 19 yake. Bisa ga dukkanin alamu na nuna cewa 'yan Apollo na 19 sun yi fitar gaggawa daga gurin, amma kuma babu wanda ya dawo a cikinsu. Mr. Routledge ya ci gaba da duba inda kewayen masaukin yake, da tunanin cewa zai iya samun wata 'yar hujja da za ta taimaka musu wajen gano abin da ya faru da 'yan Apollo na 19, yayin da abokin aikinsa kuma Mr. Leonov ke fafutukar hawa saman module ɗin don ya shiga cikinsa. Routledge ya ci karo da wata safar hannu wadda jikinta ke ɗauke da jini, kuma dukkanin alamu sun nuna cewa safar hannun ta kasance ta ɗaya daga cikin 'yan Apollo na 19. Lallai hakan ya yi matuƙar tasar masa da hankali, sai dai kafin ya gama sarrafa tunanin dalilin da ya sa haka ta faru, Leonov da ya samu nasarar shiga cikin module ɗin ya kwala masa kira a fusace. Routledge ya amsa, "What's up? Ko ka ga wani daga cikinsu?" Leonov a sanyaye ya ce, "Eh, na ga wani, amma..." "Amma me? Gawa ce?" "Eh, gawa ce,
amma fa ba na zaton ta mutunci. Ba su samu ɗan sama jannati ko ɗaya a cikin mojul ɗin ba, sai dai sun tarar da wata gawar mata mai fasali da mutane. Tana ɗaure akan wani ninkakken tebur, sa'an nan kuma babu kaya a tare da ita, kuma jikin nata na mulke da wani irin sinadari mai matuƙar santsi da danƙo. Kila dai amfanin wannan sinadari shine kare jiki daga illar sinadaran da suke kan wata. Sun shafe kimanin mintuna 2 suna alhinin faruwar wannan al'amari ba tare da sun ce uffan ba. Tsayin matar ya kai takun kafa 5.5, sa'an nan kuma tana da hannuwa 2 da kafafu 2 irin na mutane, sai dai kuma yatsun hannuwanta guda 6 ne. Sa'an nan kuma a goshinta akwai zanen wani tambari irin wadda suka gani a cikin jirgin can da suka fito. A fuskarta akwai wata irin na'ura wadda ta haɗe tambarin da ke goshinta da gashin idanuwanta da laɓan bakinta na ƙasa da kuma na sama. Bayan sun cire hulunan kariyarsu ne suka fara nazartar wannan mata a tsinake. Na'urorin auna bugun zuciya na nuna cewa zuciyar matar a tsaye yake cak baya bugawa. Sai dai duk lokacin da suka juya ta suna iya jin wata ƙara mai kama da kwararar ruwa a cikin jikinta, wadda hakan ke ba su tabbacin cewa akwai wani narkakken sinadari da ke cikin jikinta. Kazalika wannan mata ta wanzu ne a tsakankanin rayuwa da mutuwa, domin kuwa dukkanin na'urorin gwajin rayuwa na nuna cewa a raye take, sai dai kuma gashi zuciyarta ba ta bugawa. Bayan sun ciccire na'urar da ke fuskarta, sa'an nan sun goge fuskar, daga nan zahirin kamanninta suka bayyana, inda Mr. Rutledge ya zaɓi da ya bata suna Mona Lisa. Shi ko abokin aikinsa ya ci gaba da ɗaukar hotuna tare da rubuta abubuwan da suka nazarta a game da ita. Sun ci gaba da nazartar gawar matar har zuwa daidai lokacin da babban kumbansu da ke kewaye wata ya kewayo. A daidai wannan lokaci ne suka karɓi kira daga abokiyar aikinsu da ke cikin babban kumban mai suna Snyder. Snyder ta yi amfani da ƙaramar salular rediyo wajen kiransu, wadda hakan zai hana masarrafa samun damar jin maganganun da suke tattaunawa daga nan duniya. Snyder ta fara da tambayar su ko suna cikin halin lafiya, inda Leonard ya amsa mata da cewa muna lafiya Snyder, amma fa mun gano wani abu da bamu yi tsammani ba a ƙaramin kumban 'yan Apollo na 19. Ba mu samu ɗan sama jannati ko ɗaya ba, amma dai Mun sani, kasancewar kafar sadarwar Houston da ke cikin ƙaramin kumban Apollo na 19 ya ci gaba da aiki, muna iya ganin komai. Mr. Rutledge ya ci gaba da tambayar ta, To wanne ƙarin haske za ki yi mana? Tukunna dai ba yanzu ba, amma Amma me kenan? masarrafa na sane da komai. Sun sani? To me suka sani? A game da abin da kuka taras a ƙaramin kumban 'yan Apollo na 19, tuni sun sani. Ta yaya hakan za ta yi kuwa? Kwarai sun sani. Har ila yau dai mun gano safar hannu a tare da jini a jikinta, kuma ina da yaƙini cewa ta ɗaya daga cikin 'yan sama jannatin Apollo na 19 ce. Sun san wannan ma? Ai kuwa sun san da wannan ma, sun san komai da komai fa. Na kasa ganewa ta yaya aka yi suka sani. Masarrafa na buƙatar ku da ku dawo da wannan matar zuwa ga masaukinku. Me kika ce? Akan me? To, Schneider me? Ya aka yi? suna so ne mu tafi da ita gida. za mu tsaya a nan, amma insha Allah za mu kawo muku ci gabansa domin jin yadda za ta kaya. Kamar kullum a tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.